Allah ta'ala barakatuhu. Barkanmu da zuwa wannan bidiyo mai albarka. Insha Allah a yau bidiyon mu za mu yi magana ne, za mu yi bidiyo ne akan sabon info file na Arbus, wanda da yawan mutane sun san shi, wasu kuma ba su san shi ba. So insha Allah a wannan bidiyon zan nuna mana mutum yadda zai komai insha Allah. Da farko dai idan mutum su Arbus platform ne su ma da suke kawo campaign kala-kala a info file, wanda za ka kama yin posting ba tare da ka je ka yi submitting na posting ɗin da kai ba. Wannan abin da ake so ka yi in za ka yi posting mai kyau kuma mai wannan quality content, sannan kuma idan za ka yi posting akan project ka kama tagging project ɗin. So kawai shi ne abin da ake so. Su Arbus na platform na Arbus akwai AI nasu, wanda shi yake baka scoring na zai je ga posting naka in yayi abin da ya dace ka samu man share har ka hau leaderboard. Wannan Arbus suna rewarding mutum wanda suke top 100 a leaderboard ne. Bacin top 100 akwai tsarin staking. Idan kai staking na Arbus za a baka 10%. Duk wani project da izo in kana staking na Arbus za a baka 10% na wannan project ɗin da aka zo aka yi campaign akan Arbus. So ba tare da ɗaukar lokaci ba insha Allah zan nuna mana yadda mutum zai connecting na Arbus da X account nashi. Wannan idan mutum bai yi connecting da X account nashi ba, wannan AI nasu ba zai iya tracking me kake yin posting ba. Bismillah. To za mu danna wajen connect login with the X. So sai mutum ya danna login, sai ka danna authorize app. So bacin already ya yi ma haka, to shi kenan ya yi connecting. Ni kamar yadda kuke gani gashi nan ya nuna mini ma ina cikin leaderboard guda ɗaya, wanda na yi posting guda ɗaya akan wani project. So idan mutum kai ma kai posting za ka gani. So akwai Arbus Score. Wannan shi Arbus Score ɗin shine idan kana interacting da wannan suke yin Arbus, suke yin posting, kana interacting da su sosai, to za ka kama samun Arbus Score. Sannan kuma kai ma idan ka fara yin posting akan Arbus ɗin ko kuma wani project da yake kan Arbus za ka kama samun Score. So wannan AI nasu dole sai kai connecting Twitter account naka zai kama ganin abin da kake yi. So abu na biyu shine akwai leaderboard. Leaderboard shine za ka ga leaderboard ɗin da kake ciki. Gashi na wannan leaderboard ɗin da nake ciki na wannan project ɗin gashi ina na 67. Wannan na yi posting guda biyu. Wannan man shi ɗina shine 0.25. To bacin nan sai wajen wallet. Wallet yana da matuƙar amfani mutum kai connecting wallet naka. Abin da za ka yi sai kai haka, sai kai connecting wallet naka. Wannan za ka iya amfani da MetaMask, Phantom, wanda wajen idan an gama campaign ɗin za a tura maka reward naka da ka samu. Bacin wannan sai kuma invite. So shi kuma invite akwai yadda ake yi tsarin idan za ka ɗauko invite naka, shine za ka je wajen za ka yi creating nan gurin gashi nan, daga nan gefe za ku ga create invite. So wannan duk gashi nan na yi creating, to a haka kai ma za ka yi creating wanda mutum 10 kwata-kwata za ka iya inviting. So wannan shi ne yadda mutum ko da ya yi kafin ya fara campaign akan Arbus ya kamata ya sani. Na farko mutum kai connecting Twitter account naka, na biyu shine kai connecting wallet address naka. So na uku kuma idan kana za ka iya inviting wasu, wannan kwata-kwata mutum 10 za ka iya inviting. Bacin nan abin da za ka yi sai idan mutum kana so ka ga wanne campaign ne suke kan Arbus, za mu danna nan gurin. So za mu danna, sai ka danna wajen za ka iya danna overview, gane. So abin da za ka yi shine leaderboard, sai ka danna yanka ukun nan, gane yanka ukun nan, sai ga wani guri can nan gurin sai ka danna. So in muka zo gashi nan wannan project ne wannan suke kan Arbus, wasu an gama wasu ba a gama ba. So yanzu akwai project guda 4 wannan ba a gama akan Arbus ba. Wannan gashi wannan za a gama shi 23 December ɗin nan. Wannan kuma shi kanshi Arbus ɗin nan an fara shi October 21, za a gama January 21. Kun ga akwai saura kenan. Gashi kanshi wannan blue ɗin za a raba shi kanshi wannan blue na token nasu, shi ma za a gama shi February 13 kenan. To shi kuma ga wani ma wannan jiya aka sa shi kuma za a gama December
January 15, wannan an fara December 15. So kowanne project idan suka zo akwai yanda suke yin tsarin su na bada adadin token nasu. Wannan kun gani za su raba token nasu guda biliyan da miliyan 800 za su raba na wannan token nasu na Pepe for the people. So wannan kuma su kuma Arbus za su raba token nasu guda miliyan 3, su kuma wannan Bluefay za su raba token nasu guda miliyan 10. So bacin nan ga wannan shi kuma wannan shekaran jiya aka sa shi kuma za su raba token nasu guda miliyan 5. So shi kuma wannan upcoming wannan shi kuma za su raba 10% ne na wanda suka yi staking na Arbus kenan. So wannan kenan. So idan mutum zai ga leaderboard za ka iya danna wajen, kamar alal misali wannan bari mu taɓa na Arbus. Za mu danna wajen. So ga leaderboard nan na Arbus, wannan ga mutane nan wanda suke kan leaderboard na Arbus, wannan ga su nan da yawa mutane wanda suke kan leaderboard na Arbus. So wanda kai ma idan ka fara abin da kake yi za ka iya ganin ka a nan idan ka mayar da hankali. So ga mutane nan daban-daban kun gani. So ta nan za ka gani ga shi nan, ga Zunu nan, ga su Izu nan, ga sauransu nan, ga su Arewa Garden. So wannan shi ne mutum za ka iya, akwai kuma one day, wannan za ka iya dubawa ko kuma 7 day, in ka danna gurin nan shi ne za ka iya ganin like akwai 7 day, akwai kuma 30 days, akwai kuma one day. Shi kan shi wannan ɗin leaderboard ɗin da za ka iya checking, wanda idan ka dage kai ma za ka iya ganin ka hauro, nan ka dage da abin da ya dace kana yin posting. Wannan ga mutane nan wannan da yawa ga shi nan, ga Hamzat, ga su waye, ga Malam Bubu ga shi yana 64. So kai ma ga shi nan a 7 day. So kai ma idan ka dage za ka iya ganin ka hauro leaderboard. So ga wannan ga su Sabit nan, so ga su Sabit nan su ma, su da sauransu. So abu mai sauƙi ne idan mutum ka fara posting kai ma za ka iya ganin ka, wannan mutum kana yin posting mai ma'ana za ka iya ganin ka. So bacin nan sai me ya kamata mu faɗa akan Arbus, ina ga me ya kamata mu kuma faɗa shine, so bacin nan ko da mutum ba za ka kama participating akan Arbus ba za ka kama ma'ana ba ka kama yin posting a kansu ba, akwai tsarin staking, wannan idan ka yi staking na Arbus shi ma za ka kama samun 10% ɗin da duk wani token da za a sa. So wannan shi ne ƙarshen bidiyon mu. Wannan insha Allah nan gaba idan da daman Allah ya yarda zan yi bidiyo yadda mutum zai yi staking token nashi na Arbus. So na gode, sai mun haɗu bidiyo na gaba.